Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa a kowane lokaci. A yau ma ga mu da sabuwar waƙa wadda Kawu Ɗan Sarki ya sa mata suna na ɗaya. Mai sauraro kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu wanda muke sakar muku a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Kawu Ɗan Sarki ya yi wata waƙa sabuwa, waƙa ce ta musamman, sannan kuma waƙa ce domin jin daɗinku. Wannan waƙa ba kowace waƙa ba ce illa na ɗaya. Idan ka saurari wannan waƙar za ka tabbatar da cewa Kawu Ɗan Sarki ya yi ƙoƙari wajen furta kalamai daɗaɗa, sannan kuma waƙa ce ta masoya. Domin idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa Kawu Ɗan Sarki ba a bar shi a baya ba, sannan kuma tauraruwarsa tana haskawa, sannan kuma waƙoƙinsa sun karaɗe gari, yana da ɗimbin masoya waɗanda suke sauraron waƙoƙinsa. To wannan waƙar wadda ya sa mata suna na ɗaya, idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa ya yi ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Sannan kuma masana'antar Kannywood tana alfahari da shi, irin waƙoƙin da yake saka, sannan mutanen gari ma suna alfahari da shi. Mai sauraro, in baka saurari waƙar nan ba, ka daure ka garzaya ka je ka saurare ta. Sannan kuma muna roƙonka a kowane lokaci kada ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu wanda muke sakar maka domin faranta maka rai da nishaɗantar da kai, walau ɓangaren littattafai, sannan kuma walau labarai na masana'antar Kannywood da sauran labarai waɗanda suke faruwa a gari. Kada ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Mun gode.